Sarauniya TV, tashar al'umma. Bini muje na ce idan kin shirya, yan mata ki so ni muyi soyayya, zama na ƙauna babatin jayayya, ki daga ganin ki zuciya ta sauya, da an gani mu za a ce na dace da ke. Wuce gaba duk inda kai zan bi ka, ni kai kaɗai nake ta so ba shakka, kuma ya kankaɗai shiri zan ɗauka, shari munafukai 'ya'yan kuka, al'amari na san ka ka shaida ba na sake. Dan da ke farin ciki bai yankewa, ki lamani gidan ku zanyo aikawa, babu ke ne kin ga zanyo kasawa, zance na zuciya ta na yi furtawa, buri na zuciya ta bai wuce in zauna da ke. Sun kashe ke damuna, kai mun wuri a ranka in zo in zauna, kwanuwa na kaga kai ɗaya suka nuna, komai wuya da rinsi kai ne hobina, sana so mu zauna a wuri ɗaya kar mu farrake. Halina ta godiya ne kari, da rabu yanzu gashi ya cika buri, ke cikin abokani ni na wuce gori, ke masoyiya ki ta shiga wani sirri, ni da zan faɗa gare ki ni sam sam baniya da ke. Tarbiya na ce ka more ta, samun ka nasara na nanata, sirrika na zuciya ka inganta, tafi da ni na ce da kai gwarzana. Aku kaɗai ake kira sarkin zance, ni dai ban faɗa da ke ko na zauce, na ce masoyiya taho, komai zan yi sai da ke. Lalai marhabin da kai, ni nake isar kan ka zo ka bin, ni zan rike farin ciki na rayuwa, ciki muke a inuwar ka ni na zo, na ɗan fake zuciya ka mallake. Kuma nisan hanyar gari inda kina nan zanaje, kalaman so ne tanadi gaban ki zana barbaje, kunne maryar ki in yaji gun zana a guje, da ke nake gadara nisan kina rike. Samari ba su kai ka ba, ni akan na ce kai ni na sa sahun gaba, faɗa nake. Sarauniya TV, tashar al'umma.